Zakin fara Al-Sheikh Ahmad Abul Fatai Sani Attijani ya ƙara dira a kan 'yan Izala. A yayin wani karatu da malamin ya gabatar inda yake dangana 'yan Izala ɗin a matsayin masu faɗar abin da ba sa aikatawa, inda ya ce sun shiga cikin bid'a dumu-dumu kuma suna faɗewa suna yaƙi da ita. Alhalin duk abubuwan da suke gabatarwa yawancinsu bid'a ne. Ya kuma ƙara da cewa 'yan Izala ɗin bai kamata su dinga kafa hujjoji da wasu malamai ba waɗanda ba mu'tabarai ba ne a cikin addinin musulunci, kai ko akan 'yan Izala ɗin ma ba mu'tabarai ba ne, wasu suna yadda da maganarsu wasu kuma ba sa yadda da su, inda ya kawo cikakkun hujjoji a cikin ayyukan da 'yan Izala ɗin suke gabatarwa, inda ya ce waɗannan abubuwan duk bid'a ne. Ya kuma ja hankalin al'ummar musulmai da su lura da irin waɗannan abubuwa da 'yan Izala suke aikatawa a matsayin sunna, kuma suna cewa suna yaƙi da bid'a, alhalin duk ayyukan da suke gabatarwa gabaki ɗayansu bid'a ne. To yaushe Ibn Taymiyyah ma ya ishe ni kallo da zaka ce Ibn Taymiyyah ya ce har in dauki maganar sa wata mu'tabaran magana. Ibn Taymiyyah dai Ibn Taymiyyah ma bai isa komai a addini ba ma a tsallako irin su ma wanda suka dan mutu kwanakin nan ba, irin su Albani, ba wannan Albani dan kwaya na Zaria ba, a asalin shi Albanin Bature dan can Albaniya, irin su Bin Bazu, irin su Usaiminu, ba masu ba waɗannan yara su Ja'faru su kuma za ku zo kuna kafa mana hujja da su. To kullum dai muna faɗa, manzo Allah ya sifanta ku da cewa ku mutane ne waɗanda kuke sufa ha'ul ahlami, wawaye a tunani. Mutumin da ka zo ka ce ba za ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba da sunan addini, sai aka kama ka da sunan addini kana yin wani abu kuma wanda manzon Allah bai yi umarnin a yi ba, sahabbansa ba su yi yi umarnin a yi ba. Shi kuma ina ka samu wannan abin? Ko kana nufin abin babu lada ne, haka kawai kake yin sa amma kuma da Qur'ani da hadisi da sauransu? Bari ku ga misalin da zan baku a gurguje, ku sha mamaki. Gashi bari ku ji mai Jafar. Don abin da za a ce maka yan an yi akwai lada, to ka tambaya wahayi ne ya tabbatar da shi, aya ta alqur'ani, hadisin manzon Allah, to wannan ya zama tabbas sai ka aikata. A'a tsammani ake yi, zato ne ake, kenan ya zama to wa inhum illa yazunnun wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, kamar mutum zato yake kyakkyawan aiki yake yi, amma a hakikanin gaskiya ba wata aya da take gaskata shi, ba wani hadisi da ke gaskata shi. Yo zato kuma shikenan sai a baka abu da zatanka? Ba za a baka abu don zato ba sai in nassi ne ya tabbatar maka da shi. To yan uwa, kun ji me yake faɗa, kun ji duk abin da zaka aikata ka tambaya wahayi ne ya tabbatar da shi, Qur'ani ne ya tabbatar, hadisi ne ya tabbatar, ko kuma kawai zato ne? In wannan zato ne, to a baka abu kaza da zatanka, wannan kawai zato ne, inhum illa yazunnun. Wannan zato ne kawai mutane suke yi. Wa hum yahsibuna aw yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, yahsabuna aw yahsibuna duka akwai. To abin da zai baku mamaki, wato irin tunanin wannan mutane. Yanzu shi fa Ja'faru, abin da zai baku mamaki, inda ya san me yake yi, mutum ne mai basira, mai kwakwalwa ba dusa kawai aka tura a cikin kwakwalwarsa ba, ya kamata ya gane abin da yake yi a gurin da yake maganan gurin tafsiri ne fa, tafsirin alkur'ani a cikin watan Ramadana, ga mai ja masa baki a gefe. To amma ya mance da yake kwakwalwansu yadda manzo Allah ya faɗa, su fa haul ahlami, wawaye ne a tunani. Ya mance yadda ya zauna yake tafsirin alqur'ani mai baki. To malam bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, mai ja masa baki yana ja da wannan hancin. Ya mance cewa manzo Allah bai taba yi ba, wayi bai taba zuwa ya ce in watan Ramadana ya zo ku zauna ga mai jan baki ana jawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sayyidina Abubakar ko sayyidina Umaru ko sayyidina Ali ko sayyidina Uthman ko ɗaya daga cikin sahabbai suna jawa manzon Allah baki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fassarawa a watan Ramadana. Ya mance da wannan. Duk tawilin da zaka yi, ai da ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da azumi malaika Jibril yakan zo mai yudarisuhul qur'ana, yana mai mudarasa. Yudarisuhu aka ce, yudarisuhul qur'ana, cewa kai malaika Jibril yana zama suna yana jawo manzo Allah baki, manzo Allah na fassarawa. Su waye suka zo masallaci suka kewaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya mance
amma kaga yana tambaya abinda aka ce addini ne za a samu lada, shin wahayi ya zo da shi, qur'ani ya zo da shi, hadisi ya zo da shi, sahabbai sun yi, gashi kuma shi abin da yake tafsirin nan qur'ani bai zo da shi ba, wahayin bai sako ba, annabi bai taba yi ba, bai kuma ce a yi ba sallallahu alaihi wasallam. Bal sahabban manzo Allah ma abinda suka faɗa a ce tun daga farkon Ramadana zuwa ƙarshen sa manzo Allah ya tara sabban sai yana musu tafsiri, bai taba yin haka ba taba yi ba. Kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khawiluna bil mau'izati karahata sa'amati alaina, ba haka sahabbai suka faɗa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana keɓance mu da wa'azi, ba ko da yaushe ma yake mana wa'azi ba, karahata sa'amati alaina, saboda kar mu kosa. A bagai ka zo ka ware wata sukutam, ka zo ka ajiye majabaki. Annabi bai taba ajiye majabaki ba, ka bude qur'ani a gaban ka, to malam a ina muka tsaya, ina za mu tashi? A cikin masallaci jama'a sun kewaye ka. Sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'ina ba su yi ba, har zuwa kan ballantana shugaba sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, manzo Allah bai taba yi ba. Daga kuma malaman ku suna yi, amma ka zo kawai ka zo abin da bid'a wannan wahayi ya tabbatar. Ina wahayi ya tabbatar da tafsirin ka? ara'aytum mada'u qulihim